alaikum. Ya honorable. Wa alaikum salam. Allah. Yawa sanu. Yawa kala. Allah shi ma. Yawa sanu. Allah ubangiji shi ma. Yawa sanu mallam. Dan daraja Allah taimako ni taho a taimaka min. Taimako? Bako nake kuma matahi wallahi. Da ganin na ka ga dai wayen mutum ko? Gaskiya na. Da Allah tahowa ne ka taimaka min guzuri na ya kare. Ko da naira 150 na da Allah. 150. To kai mallan. Ai wanda ke neman taimako. Ai ba shi kai da abin da ya kamata a bashi. Haka nan na amma da yake ka san yanayi da ake ciki na ƙasa. To yanzu dai abubuwa sai tsada. Ba dogon surutu na kaso ba. Shi in ne baka renawa. A wallahi bari na tunda kaga matayi nake kuma ina bukata. To ka 500 nan. 500? Ka 500 haka ne. Kawo 500. You don't know. Tunda dai baka renawa ai sai ka ba a rena kadan. 500 in baka kawo 500 in baka abin da kai nan muna. To 500 na. To yanzu ka gani yau ni na hata wata yau saura kai. A'a ban gane ka ta wata yau ba. Mallan ni kai na da kai iske na wanga wurin baka san halin nake ciki ba. Tunda sahiban karya ba har yanzu gashi kusan kare 6 na madici. Ban ci abinci ba. Tunda kai Allah ya baka ka ki godewa ka zama dan wawa. To ni yanzu ni ko Allah ya kawo min tsutsu da kace da mu Allah ka ba. Ya bashi ana nan da Allah ka anshe min 500 kuma ka ce baka bani. Ka san Allah billahi la ilaha illa Allah yanzu ina baje kauran ga. Wallahi ina iya baje kauran ga. Wuce ka ba wurin ga. God have mercy upon us. Allah bai san ana bauta mai wawa kawai.